Tarkashi cikin fushi, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya turo sojojinsa Najeriya domin juyin mulkin Bola Ahmed Tinubu ƙarfi da yaji. Masu saurare zazzafin martanin da shugaban ƙasar Rasha ya ringa yi Bola Ahmed Tinubu ya furusa da shi. Hakan ne fa wato da ya iya matuƙar tefa fasata shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Yayin da ta kai ta kawo a yanzu dole a Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, ko yana so ko baya so sai ya sauka kan kujerar mulkin ƙasar Najeriya an ba Christopher Musa. Masu wurare su biyo musu a hankali domin jin yadda aka yi sojojin ƙasar Rasha suka sauka ƙasar ta Najeriya a babban birnin tarayya Abuja, domin ganin cewa fa an ba sojoji mulki, wato dai an fara wato dai kulla kasuwanci tsakanin ƙasar Rasha da Najeriya. Yayin da masu wurare tsakanin Rasha da Najeriya za a fara yin bangishiri in ba kamanda, wato dai fa a ƙasar Najeriya suke ba Rasha mai, ita kuma wato dai ƙasar Rasha ta gaba Najeriya abinci. Masu wurare sau gida zama domin jin kalan wannan labaran namu ke ba a halin yanzu. Ya amma masu wurare kai tsaye gafa mutum da ma zuwa wannan labarai na jiya mulkin ƙasar Rasha. Bara mu da zai zuwa fa wato dai jihar nan ta Kano da Lagos da kuma dai jihar Jigawa da Katsina da kuma dai jihar Zamfara, domin ma saurare su mafa mu je kala halin da ake ciki yayin zanga-zanga a yau. Tarkashi masu saurare bara mu fara da al'amuran jihar Kano, daga bisani mun da zuwa labaran mu na Bola Ahmed Tinubu na juyin mulkin Rasha. Masaurare a jihar Kano fa bayan da injiniya Abba Kabir Yusuf ya wato dai suka kafiyu. Masu da ta kawo ga injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara rage kafiyu tun kafiyu wa masu rai tun wato dai ana saka kafiyu wato dai 24 hours an dawo ana sawa awa 5. masu rai a yanzu ne fa a jihar Kano ta kai ta kawo da injiniya Abba Kabir Yusuf wato dai duka mace kafiyu din, sai dai wato da kuwa fa kafiyu daga wato dai fa misalin karfe 6 na yamma zuwa karfe wato dai fa karfe 6 na safe. Dama masu rai lokacin ba a yawo a jihar nan kuma fa ta wato dai fa Kaduna an saka musu kafiyu su kwata ma fa babu ta aiki. Dan makoma jihar nan ta Lagos su ma masu rai ku cewa zanga-zangar lamarin da suke yi yanzu ba ta kare ba. Masu rai don kuma fa makarar zuwa nan jihar nan ta Zamfara za ku ji su ma cewa jihar nan dai ta Zamfara su ma ku ji cewa ba bayan da sun wato da ya fa sojojin su suka fara raba da 'yan sanda, su ma masu rai sun fito da jami'an tsaro din su. Masu rai kan zanga-zangar ta kai a Najeriya babu wadda ta fito kan hankali kada ta jihar Kano da kuma wato dai ta jihar Maiduguri. Don masu rai fa jihar Maiduguri su lokacin ma a riga a rufe su ba ta zanga-zanga, amma sai da suka fafata yadda masu rai a cikin wato dai fa yan zanga-zanga jihar ce ta Zamfara aka samu wato dai wani yaro da ya tsaya ga motar 'yan sanda ya tsare ta. Yanzu masu rai ya kadar wannan a wannan jihar nan ce fa ta Maiduguri fa aka samu wasu bayan Allah wato dai fa suka kwace motocin sojoji da na 'yan sanda suna ta yawo a gari suna ta layata. Masu rai dai kada yanzu ba kuma ƙarshe wato dai labarin bar a watan mulki. Masu rai a zahirin gaskiya zahirin gaskiya yanzu ƙasar Rasha ba ta magana akan juyin mulki ba. Masu rai Allah da amana tsarin cewa da Allah zai kama na sauyi, don masu rai wanda kamata ya yi kuma ga Allah, domin Allah ne kuma shi ne nan ya fi su, sannan Allah ne kadai ya san yadda zai iya bi da su, ba bai ta ƙasar Rasha ba. Masu rai mu ta ƙasa mu da addu'a mu ta lafiya, sannan mun lakari a musamman mai da sai maɓacin shi na gaba.